Idan har ka san kana shiga TikTok ko YouTube, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyo domin na san yana da matukar amfani a gare ka. Shin ko ka taba ganin mutanen da suke cewa da na sani da na fara tuni? To lalle kada ka zamo daga cikin su. Shin baka san cewa wayar da kake kallo na da ita a yanzu za ta iya zama silar canja rayuwarka ba? Kullum kana kallo kana scroll a social media amma har yanzu baka tunanin fara naka. Ka sani duk waɗanda kake kallo a social media sun fara ne daga sifili kuma yanzu haka suna samun damar da kai baka samun irinta. Magana nake akan content creation. Ka sani TikTok da YouTube suna ba da damammaki fiye da kowane lokaci a yanzu. Idan baka fara ba a yanzu, to watakila zaka iya rasa wata babbar damar da ba za ta dawo ba. YouTube yana biyan creators dubban daloli a wata, amma fa sai waɗanda suka fara. TikTok yana ba wa mutane damar yin suna sannan su dinga samun ayyuka da za su dinga samun manya-manyan kuɗaɗe, amma fa sai waɗanda suka fara. Idan har kana tunanin fara naka content ɗin, to a yanzu ne lokacin, kada ka sake ɓata wani lokacin kuma. Ka yi following ɗina, idan kuma a YouTube ne ka danna alamar subscribe, domin zan nuna maka matakin farko da ya kamata ka bi domin ka fara naka content ɗin. Ka rubuta na shirya a comment domin in san da gaske kake. Idan har wannan bidiyo ya amfane ka, ka danna alamar like, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, domin na san su ma zai amfane su.